Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ku kasance da sanin ɗin mai suna Jaruman Kannywood. Labarai daga marjiya mara ƙarfi. A yau dai mun tsinkaye kanmu ne game da Alinu ya kai ƙarar wasu daga cikin jaruman Kannywood guda uku, waɗanda suka haɗa hadda Adam A. Zango. Domin samun ci gaban labarin, idan kai baƙo ne ga wannan tasha, to kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar karrawa, sannan kuma kai mana like. Idan kuma kai ba bakonta bane ba, sai kai mana share, sa'annan kuma ka turo mana da ra'ayinka ta comment. Yawa, a majiya mai ƙarfi da ake zargin Alinu da rattaba waɗannan jarumai na Kannywood a kotu, an tuntuɓe shi ta bakinsa ya ce shi bai aikata hakan ba. Dalili akan haka kuwa ya ce ta za a ya rattaba waɗannan muƙamuƙan jarumai haka na Kannywood a kotu. Ai shi ba ma zai iya aikata hakan ba, kawai dai cewar mutane ne. Domin idan ya haka, hakan zai iya jawo masa ya taɓa darajarsa ta Kannywood baki ɗaya. Haka zalika ya ce ba da sahalewarsa ake aikata wannan aika-aika ba. Hakan dai na nufin ba shi ne ya yi hakan ba. Domin samun ci gaban labarin, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.